rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ga yadda na cire naira 3000 a cikin wannan website na wanda ake linkin da WhatsApp. Kamar yadda na gaya muku ana samun alheri sosai. So bari in yi withdrawal akan idonku, zan yi live withdrawal domin ku ƙara tabbatarwa. So da farko idan wannan shine zuwanka wannan channel nawa, ka yi subscribe sannan ka yi liking, ka yi share na wannan bidiyon domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Ba wani ɓata lokaci ba, mu je ga cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani zan je cikin website ɗin. Kamar haka gani na shigo. Yawwa bayan na shigo kamar yadda kuke gani ya kawo ni fuskan website ɗin. Ga guri nan da aka sa alamar me a ƙasa. Ga gurin da aka sa alamar me a ƙasa, shi zan taɓa. Yawwa kamar yadda kuke gani ga balance ɗina naira 3652. Kuma dama minimum withdrawal ɗinsa naira 3300 ne. Kun ga kenan na kai minimum withdrawal. Ga gurin da aka sa alaman withdraw da kuke gani a gefe. Ga gurin da aka sa alaman withdraw da kuke gani a gefe nan kenan, shi zan taɓa. Bayan na buɗe zai kawo ni guri kamar haka, kamar yadda kuke gani. Mutum zai iya cire naira 3300, zai iya cire 7875, sannan zai iya cire 15,000. Sannan idan ya kai 15,000 abun da ya haura sama zai iya cire su duka. Ko da ya kai 500,000 ne za ka iya cirewa duka. Saboda haka yanzu ni ina da 3,600 da wani abu, kaga zan iya cire 3,300 a ciki kenan. So zan zo in taɓa kan 3,300 kamar yadda kuke gani. Zan taɓa inda aka sa alamar withdrawal a ƙasa nan. So amma ka tabbata kafin nan ka yi adin na bank details ɗinka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani a nan gurin gashi nan inda nake cycling ɗinsa, ga account ɗina ga komai. So ka tabbatar kai ma ka yi adin ɗinsa kafin nan ka zo ka yi withdrawal. Idan baka yi ba ga inda aka sa please add your bank, gurin za ka je ka sa account number ka, ka sa sunan bankin ka, shikenan sai ka yi adin komai. To ni komai dama already ni na gama adin. Zan taɓa inda aka sa alamar withdrawal a ƙasa nan kenan. Yawa kamar yadda kuke gani, in na cire 3,300 za su tura min naira 3,000, za su ɗauki charges in 300. Saboda haka zan taɓa withdrawal. Yawa kamar yadda kuke gani withdrawal ɗina ya yi success. Bari mu kuma ku ga balance ɗin da ya rage. Yanzu balance ɗin da ya rage min sauran naira 352. Abin da ya rage min a cikin account ɗin kenan. Balance ɗin da ya rage min sauran naira 352. Abin da ya rage min a cikin account ɗin kenan. So ƴan uwa, wannan shine hanyar da za ka bi ka cire kuɗinka idan sun kai cirewa. So a bada himma sosai, kar a yi wasa da shi. Ana samun alheri da shi sosai. Na cire kuɗi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a cikin wannan website ɗin da kuke gani. Saboda haka mu bada himma sosai sosai. Allah ya bamu sa'a. Wanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe, sannan su yi like, su yi share na wannan bidiyon. So yawa kamar yadda kuke gani ga kuɗina sun shigo. Masha Allah. A bada himma sosai, a sa himma sosai, ana samun alheri sosai a ciki. Na gode sosai, sai mu haɗu da wani bidiyo na gaba.